Allah ka fata malam mai 80 to ƴan samari ina tambaya ce garan guda biyu na zo da ita to Allah ya sa na sani yawa kamar yanzu ana azumi na azumi to yana ban ya sosai na zan iya hin ruwa muku ruwa biyu ba za a samu wata matsala ba ai wannan tambaya ta ka ita tafi komai sauki eh zaka iya shan ruwan ka ko da kai galan biyu amma ba idan ba zaka hadiya ba to ai an yi ba ba hadiya ba kuma ina wancan wannan na'am mu je tambaya ta biyu to nayi ta biyu ma kwa ayyo ai ilimi ne Allah ya ba mu ilimin zani ya mu sanar da kai yawa amma aka ce mana kuma lokacin safir baya wucewa har hekiya hi ya fara yawo haka wannan tambaya take mana ai na ka samu wannan fatawa kakan mu ce ta faɗa mun kafin ta mutu ai abinda ban tantance ba anan eh kiyashin na da ko na yanzu kiyashin makalabi ne kenan akwai na da akwai na yanzu ai ka san kiyashi na da eh ai kaho gare daga an yi asalata zaka ji suna hada kauna karab Allah gafarta malam sai an jima